yayin da ka gane kenan girman Allah a kodayaushe a rayuwarka, to a wani lokaci ka samu damar gane haƙiƙanin duk wani wanda ba Allah ba. Duk lokacin da ka ji tsoron Allah, ka gane jin tsoron Allah yanda yake, to a lokacin za ka gane duk wani wanda ba Allah ba shi ba abin tsoro bane ba. An tambayi Hassan al-Basri, shin baka jin tsoron Hajjaj bin Yusuf? Sai ya ce, wallahi duk lokacin da na shiga wajensa sai na hararo girman Allah subhanahu wata'ala, sai na rika ganin Hajjaju ya koma a idona kamar sauro. Duk lokacin da kake tunanin cewa mutane suna da wani abu a hannunsu, suna da wani iko, ko kuma arzikinka a hannunsu yake, ko kuma rayuwarka a hannunsu take, ma'ana in ba su buɗa maka ba za ka samu ba, in ba su yi da kai ba bayan da za a yi tafiyarka ta tafi, in ba sa yi da kai kan shi kenan ka samu matsala. Kana ganin cewa kaman sa'adarka da farin cikinka yana hannunsu, daga sun ware ka daga cikinsu ka samu matsala. To ka sani duk lokacin da ka samu kanka zuciyarka tana wannan tunanin, to kana kaskantar da kanka kenan, baka ma fahimci waye Allah subhanahu wata'ala ba, wanda kuma wannan rashin fahimtar shine ya jefa ka duk halin da kake ciki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci insha Allah muna tafi muku da wata nasiha ta wani babban malami, Dr. Yasir Al-Hazimi, wadda insha Allah ta'ala za mu fassara muku ita gwargwadon fahimta, mu kuma gabatar da ita zuwa gare ku. Lokacin da iliminka ya tawaye dangane da sanin Allah da girmansa da matsayinsa, to ka sani kwarjinin da mutane suke yi maka zai karu. Sannan duk lokacin da kwarjinin da mutane suke yi maka a zuciyarka ya karu, to ka sani a daidai wannan lokaci kuma abin da za ka rika ji a zuciyarka shine kana kallon kanka ba kowa ba, kana kallon kanka ba komai ba. Kaskancin da kake yi ma kanka kallo da shi a cikin zuciyarka zai karu. Wato lissafi ne wanda yake mai sauki. Duk lokacin da ka kambama mutane a zuciyarka kana ganin girman su da yawa wanda ya wuce kima, sai a daidai wannan lokaci kana kikketa kanka ne, kana kaskanta kanka, kana turbuɗe kanka, kana mai da kanka ba komai ba. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ka koya a rayuwa shine ka yi ƙoƙarin yadda za ka riƙa ɗora komai a matsayinsa. Ka riƙa ƙoƙarin yadda za ka ba wa kowane mutum matsayin da Allah ya bashi, ba tare da ka tauye masa ba ko kuma ka ƙara mishi ka bashi matsayin da Allah bai kai shi ba. To in kai haka sai ka zauna lafiya. Saboda ka sani duk lokacin da ka girmama mutane sama da matsayin da Allah ya basu, to ka sani a daidai wannan lokaci kai kuwa kana ƙasƙanta kanka ne daga matsayin da Allah ya baka. Imam Shafi'i, Allah Ubangiji ya masa rahma, yana cewa ban taɓa ɗaukaka wani mutum ba fiye da matsayin da Allah ya bashi, face sai ya ƙasƙanta daga matsayina gwargwadon abin da na ƙara masa wanda bai cancanta ba a cikin matsayinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin wato hadisin da Imam Ahmad da kuma Ibn Majah suka rawaito, kada ɗayanku ya rena kansa ko kuma ya ƙasƙantar da kansa. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ta yaya za a yi ɗayan mu ya ƙasƙantar da kansa? Domin saboda sahabbai ba ragwaye bane ba, suna da jarumta, suna da ƙarfin zuciya, suna da ƙarfin hali. Wato zuciyarsu ba ta ɗaukan ƙasƙanci, sun san girman Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma suna da izza irin ta wato muminai, irin izza irin ta imani. Kwata-kwata zuciyar sahabbai ba ta ɗaukan ƙasƙanci, kamar yadda Allah ke cewa walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Kaga sahabbai su ne mu'minan farko. Da haka suka yi mamaki, ta yaya mutum zai je ya ƙasƙantar da kansa, suna ganin ba abu ne ma kamar mai yiwuwa ba. Allah ya ƙara yarda a gare su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa, ya ce wato ɗayanku ya ga wani al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala wanda akwai abin cewa a ciki, sannan ba zai ce komai bai kama baki ya shiru. Ma'ana ya ga mummunan abu ba zai gyara ba, ya ga ana kuskure ba zai yi magana ba, ya ga ana yin wani abu wanda bai kamata ba, ba zai kawo gyara ba a cikin wannan abin, ya faɗi abin da Allah ya ce a yi akan wannan abu, sai ya ja baki ya shiru. Saboda haka idan mutum ya yi haka ya kaskanta kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Ai wannan ba wani abu bane face tsoro ne da ragwanci da kuma raunin zuciya. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu idan suka haɗu a zuciyar mutum, da tsoro da ragwanta, to zai su hana shi ya yi magana. Yana kallo ana saba wa Allah, ana fusata Allah, amma ba zai yi kishi
akan Allah ba ko kuma akan shari'ar Allah ya magana, sai ja baki ya shiru. Dan haka wannan tsoro ne. Wanda yayi haka kamar ya kaskantar da kansa ne. Dan haka gobe kiyama Allah zai tsaye da wannan mutum ya tambaye shi, me ya hana ka kai magana da kaga ana yin kaza da kaza? Me ya hana ka kai magana da kaga ana yin kuskure kaza, ana kaza da bai dace ba a gidanka ko a ofis ɗinka ko a kasuwarka ko kuma a cikin societinka, kana da ikon kai magana a gyara wannan abin, me yasa ba kai magana an gyara ba? Allah zai tambaye shi ranar alkiyama, me yasa ba kai magana ba kana kallo? Zai ce wa Allah, na ji tsoron mutane. Ba abin da ya hana ne magana in banda tsoron mutane, na ji tsoron mutane ne. Kar su ce na cika zafi, kar su ce na cika tsananin addini, kar su ce kaza da kaza. Sai Allah subhanahu wataala ya bashi amsa ya ce mishi, ni na fi dacewa ka ji tsoro na ba mutane ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari kan cewa wato jin tsoron mutane abin da yake jawo haka shine kaskanta kai. Duk wanda ya ɗauki kansa ba komai ba sai ya rika jin tsoron mutane. Duk lokacin da ka samu kanka kana jin tsoron ka cewa mutane a'a, to ka sani kana kaskantar da kanka ne. Duk lokacin da ka samu kanka kana jin tsoro, kana jin shakkar ka bayyana cikin mutane, ka bayyana abin da kake gani shine daidai, ka fito kai magana da murya kowa ya ji, kana jin tsoron haka, to ka sani kana kaskantar da kanka ne. Kana ba su negative photocopy a ƙashin kanka. A haka za su fahimce ka, kuma a haka za su ci gaba da mu'amalantar ka. Duk lokacin da kake tunanin cewa mutane suna da wani abu a hannunsu, suna da wani iko, ko kuma arzikinka a hannunsu yake, ko kuma rayuwarka a hannunsu take, ma'ana in ba su buɗa maka ba za ka samu ba, in ba su yi da kai ba bayan da za a yi tafiyarka ta tafi, in ba sa yi da kai kan shi kenan ka samu matsala. Kana ganin cewa kaman sa'adarka da farin cikinka yana hannunsu, daga sun ware ka daga cikinsu ka samu matsala. To ka sani duk lokacin da ka samu kanka zuciyarka tana wannan tunanin, to kana kaskantar da kanka kenan, baka ma fahimci waye Allah subhanahu wata'ala ba, wanda kuma wannan rashin fahimtar shine ya jefa ka duk halin da kake ciki. Kuma baka san wato matsayin ubangijinka ba, lallai baka san hakikanin matsayinsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cewa kada jin kwarjini ko tsoron mutane ya hana mutum faɗin kalma ta gaskiya idan har ya ga wannan gaskiyar, idza ra'ahu aw shahidahu. Domin wannan gaskiyar da za ka bayyana wa mutane ba za ta jawo ajalinka kusa ba. A ce za ka rayu shekara 50 nan gaba, a ce tunda ka faɗa wa su wani gaskiya yanzu shikenan gobe za ka mutu, ko kuma an rage maka shekara kaza. Wannan duk ba zai yiwu ba. Rayuwarka tana hannun Allah dan uwa. Ba za su iya cutar da kai ba abin da za su iya yi maka sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta. Domin Allah subhanahu wata'ala shine wanda komai yake hannunsa. Gaskiya da za ka faɗi ba za ta jawo ajalinka kusa ba, ba kuma za ta tura arzikinka nesa ba. Don ka faɗi gaskiya ko kuma ka faɗi wata babbar magana wadda ake ganin faɗinta matsala ce, in dai gaskiya ce, ba abin da za su iya aikatawa a kanka, domin suwa ba su iya yi wa kansu komai sai abin da Allah ya yi da su. Al-Imam Sha'rawi, Allah ya ji kansa, yana cewa kada ka ji tsoron makircin ɗan adam, domin mafi girma, mafi kololuwar abin da mutum zai iya yi maka shine ya zartar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka, wanda ko da bai sa hannu ba, to Allah ya kaddara maka wannan abin zai faru da kai. Don haka kar ka ji shakkar haɗuwa da wani ko yin magana a gaban wani ko zuwa wurin wata interview. Arzikin ka ɗan uwa a hannun Allah yake ba a hannun kowa yake ba. Kar ka zauna a gaban wani ɗan adam wai jikinka yana rawa. Don haka ka rusa duk wani tsoro da ke cikin zuciyarka, ka kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala a koda yaushe. Don haka ka zama kana da confidence a rayuwarka, kuma body language ɗinka ya rika nuna cewa kana da confidence. Sannan ko da yaushe ka dage, ka fafata, ka buga, ka kai ka komo, ka yi kokari akan duk abin da ka san zai amfane ka. Kar ka yi baya ko ka yi rauni wajen neman abin da ka san zai amfane ka, neman kuɗinka, neman aikinka, neman karatunka, neman duk wani alkhairi ka tashi ka nema da gasken gaske. Kuma kar ka je ka bayyana gaban wani a matsayin wani mutum mai rauni. Body language ɗinka, yanayin motsawar jikinka ya rika nuna cewa kana cikin confidence. Ko da yaushe ka rika jin cewa Allah na tare da kai. Allah subhanahu wata'ala masani ne, Allah mai iko ne, Allah kuma zai iya baka dukkan abin da kake nema subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala mai rahama ne, mai jin kai ne, sannan mai luɗufi ne, sannan kuma Allah yana tare da mu a duk inda muke subhanahu wata'ala. Duk abin da za ka yi, kar ka bari tsoro ya mamaye zuciyarka. Ka sanya confidence ko da yaushe a cikin duk abin da kake yi, ka samu yaƙini da Allah subhanahu wata'ala, ka kuma nemi taimakonsa. Ka yi ƙoƙari ka tarwatsa tsoron nan da ke zuciyarka tun yana jariri,
kafin ya wuce iyaka a tattare da kai ya yi maka barna. Misali, duk lokacin da kake ganin cewa kamar wani ya cika maka ido, ga wani misali wanda yake mai sauƙin ganewa. Misali, ka ɗauki alƙalami ko kuma biro zai iya zama abu ne babba ko kuma abu ne ƙarami, ya danganta da me ka kwatanta shi. Idan yanzu misali ka kwatanta biro da ƙuda, to kaga a lokacin za ka ga ƙuda ɗan ƙanƙani, biro ya zama wani jibgegen abu. To amma yanzu misali idan ka ɗauko biro ka zo ka sanya shi a gefen talabijin misali, to wanne ne ƙarami wanne ne babba? To kamar haka duk lokacin da ka kambama mutane a cikin zuciyarka, to ka sani kana mai da kanka ƙarami ne. Kamar yadda duk lokacin da ka kambama kanka a cikin zuciyarka, ka kalli kanka da girma, to a daidai wani lokacin duk wani abu da yake cika maka ido za ka gan shi ba wani abu wanda yake abin tsoro, ba wani abu babba ba, sai ka ga wannan abin ya koma ƙarami a idonka. Don haka mafita dai ita ce ka ajiye mutane kowa a matsayin shi, mai daraja a bashi darajarsa iya daidai darajarsa, kowa a ajiye shi a matsayinsa. Wannan ita ce mafita. Yawa wannan abun ba wai an faɗe shi bane ba dan ka ɗauka cewa kowa ƙanƙani yake a gaban ka, dan ka gane yadda za ka riƙa kwatanta abubuwa ka samu kamar wani abu wanda yake ma'auni, amma kowane mutum ka ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi. Abin da ya kamata ɗan uwa a takaice shine ka ƙanƙanta wato girman da kake gani na mutane zuwa ga daidai gwargwadon yadda za ka iya mu'amala da su babu cuta ba cutarwa, ba tare da ka ƙasƙantar da kanka ba kai. Amma misali, me zai faru idan har ka kasa iya yin wannan jarumta ka ajiye mutane a matsayinsu, saboda kana ganin wanda yake gabanka ai babba ne, ai matsayinsa kaza ne, ai shine wani, ai shine kaza. To ya misali kana ganin cewa ai wannan mai ilimi ne, ai wannan mai kuɗi ne, ai wannan mai mulki ne, ai wannan kaza ne. To ya za a yi kenan? Mafita ita ce ka kwatanta shi da abin da ya fi shi girma misali, saboda idan ka kwatanta shi da abin da ya fi shi girma a daidai wani lokacin matsayinsa zai sauka daga idonka ya dawo zuwa daidai matakin da za ka iya mu'amala da shi ba cuta ba cutarwa. Sannan babu wani abu duk girmansa duk matsayinsa wanda zai iya yin daidai da daraja da girma na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a wani lokaci sai ka halarto da girman Allah da kuma ikonsa, da ilimin Allah da kuma hikimar Allah, da falalar Allah da kuma rahmarsa. To a daidai wani lokaci duk wani babba zai zama ƙarami a idonka, sannan duk wani abu mai tsanani zai yi sauƙi a gare ka a daidai wani lokaci. Al-Imam al-Auza'i yana faɗi lokacin da na shiga wajen Abdullahi bin Ali, wanda ya kasance cikin mutanen da ake jin tsoronsu a zamaninsa. Imam al-Auza'i ya ce ban tuna komai ba, ban tuna dukiyarsa ba, ban tuna mulkinsa ba, ban tuna 'ya'yansa ba. Ya ce kawai Allahu subhanahu wa ta'ala ya tuna. Nan take sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce ina shigowa yayin da na gan shi akan gadonsa na mulki, sai na tuna Allah subhanahu wa ta'ala, na tuna girman Allah akan nasa kursiyi. Sai kawai sai ya ga wannan sarkin ya zama kaman ƙuda a ƙa'idansa. Kaga in ka duba wancan matsayin na farko babban matsayi ne, to amma me kaga tuno Allah da yayi da hararo Allah da yayi, to kaga hararo girman Allah da matsayin Allah a fadar mulkinsa, to kaga ya dame dukka maganar wata sarauta. Da haka sai ya samu sauki, ya samu lafiya a zuciyarsa, sai ya zamana bai jin wani tsoro ko wani shakka ga wannan sarkin a cikin wannan halin. Sai ga sarkin ya koma kaman kuda a idansa. An tambayi Hassan al-Basri, shin baka jin tsoron Hajjaj bin Yusuf? Sai ya ce wallahi duk lokacin da na shiga wajensa sai na hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala, sai na riƙa ganin Hajjaju ya koma a idona kaman sauro, saboda yadda zuciyarsa take hararo girman Allah, sai riƙa ganin Hajjaju kaman sauro ba kowa ba. To haka duk wanda ya fahimci girman Allah, to haka zai riƙa mu'amalantan al'amura, ba wani abu wanda zai riƙa baka tsoro a duniyar nan. Al-Izzu bin Abdussalam ya buɗe baki ya ɗaga sauti gaban wani sarki, yana masa wa'azi, yana mishi nasiha, har abin ya tsorata wani sashi na almajiransa. Daga baya suke tambayarsa, shin baka ji tsoro ba irin yadda ka riƙa ɗaga sauti ɗin nan kana faɗin maganganu kana wa'azi? Sai Izzu bin Abdussalam yake gaya wa almajiransa, ya ce wallahi na hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala ne a lokacin da nake masa wa'azi, don haka ba na ganin girman wannan sarki, ba na ganin wani kwarjininsa, ina ganinsa kamar kuliya ne a gabana.
Almahdi wata rana ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗaya mutane suka tattashi aka tsaya ana ta girmama shi. Ba mamaki ƙila don kwaɗayin kuɗinsa ko kuma don jin tsoron ɗaurinsa, Allahu ta'ala alam. Sai wani malami da ake cewa Ibn Abi Dhi'ib, wannan malamin hadisin nan, babban malami wanda ya rayu a wannan zamani, shi kaɗai ne bai miƙe ba a cikin mutanen da ke zaune cikin wannan masallaci. Don haka Almahdi ya tako ya zo inda wannan malami yake, ya tambaye shi, me yasa baka miƙe ba kamar yadda sauran mutane suka miƙe? Sai wannan malami ya ba shi amsa, yake ce masa, na yi niyyar miƙewa kamar yadda mutane suka miƙe, to sai dai na tuno faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, kuma ranar da mutane za su miƙe ga ubangijin talikai. Don haka fataraktu hadha alqiyam li dhaka alqiyam, don haka sai na bar wannan tsayuwar ta yanzu saboda shirin waccan tsayuwar mai zuwa ta ranar alkiyama. Allahu akbar. Don haka nan take Almahdi ya ce wa Ibn Abi Dhi'ib, zauna, wallahi babu wata gashi da take kayina face sai da ta tsaya cak ta daina aiki, ma'ana jikinsa sai da ya yi sanyi, ya yi la'asar, ya yi luƙui saboda wannan kalma da wannan malami ya gaya masa. Da haka ɗan uwa, ka lura da duka wannan mawaƙif na waɗannan malamai, kowanne in ya tashi yana hararo girman Allah a cikin wato wani yanayi wanda yake mawuyacin yanayi, to amma hararo girman Allah da ganin da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, wato hararo girman Allah sai ya zama ya ba su magani daga cikin wannan halin da suka samu kansu. Ka duba ka gani yanda suka hararo girman Allah subhanahu wata'ala, sai wannan ya ba su dama suka gane haƙiƙanin wanda ba shi ba, wanda ba ba. Mana yayin da ka gane kenan girman Allah a kodayaushe a rayuwarka, to a wannan lokaci ka samu damar gane haƙiƙanin duk wani wanda ba Allah ba. Duk lokacin da ka ji tsoron Allah, ka gane jin tsoron Allah yanda yake, to a lokacin za ka gane duk wani wanda ba Allah ba shi ba abin tsoro bane ba, domin tsoron Allah da za ka ji zai baka